Kar a manta idan baka yi subscribe a wannan channel din ba kai kasa ka za ka ga inda aka rubuta subscribe ka danna mana. Sai mu sai rabin duniya. Muna nan muna juya ta. Har a samu kuɗi sai mu saye duniya. Sai a raba biyu. Ni adda gabas. A dan golobo. Ai wallahi. To kawo tsaya. Dan golobo wallahi na san kai dai maciya amana haki. To shawar ta a raba kai 500 ni 500. Kai ina kake? Gani. Wagga naira 1000 da ka gani. Tahiya za mu yi a sai kaji na turawa guda 10. In mun ka sai kaji sun ka girma sai mu haɗa su mu saishe su sai mu sai akuya. In mun ka sai akuya, in akuya ta haihu ɗaya biyu da bunsuru da wata akuya. In sun ka girma sun ka haihu su ma sai mu saishe su sai mu sai shanuwa. In shanuwa ta haihu sa ya girma sai mu sai da shi sai mu sai mashin a yi muna kabu-kabu. In mashin ya tara kuɗi sai mu sai suwa da mashin da shanuwar. In ƙaramin mota ta tara kuɗi sai mu sai kanta. In kanta ta shekara ta tara kuɗi sai mu sai sheta sai mu sai tirela. In mun ka sai tirela in tirela ta tara kuɗi mu sai sheta sai mu buɗe ɗan ƙaramin kamfani. Kaga in mun ka buɗe ɗan ƙaramin kamfani ana nan ana kawo kuɗi sai mu buɗe babban kamfani. In mun ka buɗe babban kamfani mun ka samu kuɗi sai in tsaya takarar gwamna. In ni ci zaɓe ni shekara 8 ina gwamna sai in hito takarar shugaban ƙasa. In ni yi shugaban ƙasa shekara 8 sai in tsaya takarar shugaban ECOWAS. To wai ni wa dan golobo. Kai 2000 da kuɗin. To. Ka gane? Daga nan sai mu sai rabin duniya. Muna nan muna juya ta. Har a samu kuɗi sai mu saye duniya. Sai a raba biyu. Ni adda gabas. A dan golobo. Ni adda gabas. Ko? Ni adda gabas don sabili da gabas ka san can Makka take. Kuma mutane da yawa suna zuwa Makka ana samun kuɗi wallahi ko kai za kana Makka sai ka bayani. To na ban ma Makka. Alhamdulillah. Na ban ma gehe. Salamu alaikum dan Allah dan Annabi bayan Allah ba ku yi tsintuwa kuɗi nan ba. Nawa? 1000 wata yagaggiya haka. To dan goloko ba ta kuɗinta. Ba ta kuɗinta. Na gode ma Allah dama wallahi kuɗin adashi ne aka aike ni. Wai na gode.